kawai da an kama labari aikatawa kake yi. Yanzu hatta yanzu nan in ka ga zama ya lalace na al'umma ka bincika wannan zo da labari na ƙarya. Kana mu'amala da mutum kai tsaye a zaka a ce ma ai wannan zaman da kake da shi kawai ba san shi zagon kasa na shike taimaka. Kaga ba ka bayyana ba kawai ka kama sai ga kiyaya ta shiga. In ma tsakanin miji da mata, in tsakanin yaro ne da bai gida ne, in tsakanin uba da ɗan ɗa ne, in tsakanin aboki da aboki, in tsakanin malami da almajiri ne, duk galibi haka ne ha. Rashin bayyanawa ne. Da ana bayani komai sai hito ga hili. Allah ta ya ayyuhal ladhina amanu ya ku masu imani in ja'akum fasiqun binaba'in, kaga in fasiki ya zo muku da labari fatabayyanu, ma ma'ana fatabayyanu, shi yasa wata qira'a an ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatu, akwai qira'a da ta zo da haka, ma'ana fatasabbatu, ku tabbatu da kyau ku gano ingancin labarin gaske ne ko ba gaske ba. Nan fatabayyanu ku tsaya ku yi bayani ku bincika kenan. Saboda mai Allah ya ce an tusibu qawman bi jahala, saboda kar ku abka mutane da jahilci. Ba haka bane ku abka musu ba ku gano gaskiya ne ko ba gaskiya bane. Fatusbihu, ka sai kuwa ya safiya ko kuwa ya gari alama fa'altum, dangane da abinda kun ka aikata na abka musu da kun kai ba tare da kun yi bincike ba, sai ku kasance aka abka musu da kun kai nadimi ne kuna masu nadama. Sai bayani ya tabbata ba haka bane. To mala yace fa wajaba lidhalika, saboda haka sai wajiba at-tasabbutu, dole a tsaya ayi bincike fi naqal ikhbari, dangane da ciratowar labari amatan kowane iri. Kaga shi sama da ce amatan, ba sai wanda ya fito daga Qur'ani ba ko sunna, ko yanzu ne zo ma da labari ya zo wajibi kai mi ka tabbata. Yanzu misali matsayin mu na almajirai masu wa'azi, sai a zaka a ce mana kun ji abin da an kawo ta doka ta Niger, wai gwamnati ya ce kaza ya ce kaza, kawai sai kawo ka ta wa'azi ba kun ba ka bincika ba. Yan zaka an ce ma to kai malami ka ce kaza ina hujja, sai ka hau da haida ko ba haka ba. Zakwa Allah shi mai rahama, Aminu Dora ba da kisa wani malami ba, da an ce wani dan siyasa wani abu ya gidan rado ya kammace wa mutunci, kuma alhali ba haka bane. Sai ce to kai malam ka zo ka ce ayi kaza kuma abin ba haka bane. Sai to ya ce da Allah ya hemin wallahi kuskure na labari ne an ka zo min da shi kawai muku ka sai in mun kawo wa'azi kai yayi zahi. To ya ce to ina yahe maka, amma inda ka hodi wata magana sai ka hau can ka walwale ta. Hudu ba kai ko ka ce ai kaza, to he ka hau ka walwale ta. To Allah bai zan kuma ya ba. Shi yasa matsayin mu na almajirai ba duk labarin da mun ji shi mu hau mu ce ai kaza, fa tasabbatu, ku tsaya ku binciki ingancin labari. An tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma fa'altum, sai ga mutum ya koma an samu annasikh wal mansukh. To jama'a hudu da mun kai satin can mun gano kuskure kaza, ka gani to wasa ka ko cikin wa'azin mun ce kaza, ashe ba haka bane, labari da zo muna, kuma alhali kai ne adda ka'ida zahabiyya, kai ne adda ka'ida mai tsada na ka tsaya ka bincika duk labarin da ya zo maka. Shi yasa mala yace fa wajaba lidhalika, saboda wannan aya sai ya wajibi at-tasabbutu, dole a tsaya bincike da kyau fi naqal ikhbari amma dukkanin labarai ya zo maka tsaka bincike. Kuma hatta labari ma in na gaskiya na ba ko ne labari ake hodi akan minbari ba, ko ba haka ba. Wani labari bai hodi akan minbari, sai ka zo waje wanda aikata kaza ka mai nasiha. To Allah sa mu dace. Lokaci ya riga yayi, kaga yau karatu ya abgi, mu yi gurguje ko abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah gafarta mana ɗaya cikin zuciyoyin bayinsa. Ya Allah bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmin da a cikin halin kakane kai Allah ka mana dauki, Allah ka mana dauki. Ya Allah bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayen, ka gafarta mu iyayen mu. Don musulmin da a cikin halin kakane kai Allah ka mana dauki. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka at-tawwabur rahim. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.